Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To har ila kuna tare da Abdulrashid Muhammad Talamis, wato wanda aka fi sani da Talamis ko Darakta na Talamis Learning and Information Center da ke nan garin Kano, Nigeria. To a darasinmu na baya mun yi duba ne ga how to start a conversation. How to start a conversation, wato yadda mutum zai fara zance ko zai fara magana a turanci. Yawa. To a yau za mu duba ga how to ask how someone is and make a reply. How to ask how someone is and make a reply. Wato yadda zaka tambayi lafiyar mutum sannan kuma yadda zaka bada amsa idan kai an tambayi lafiyar ka, ko idan kai ka tambayi lafiyar wani, yadda zaka tsammanin abubuwan da zaka yi tunanin cewa zai fito daga bakin wanda ka tambaye shi. To shine zamu duba a yanzu. Yawwa, bayan dama an duba, bayan mutum ka gaida shi ko ka samar da matashiya na fara zance a turanci, dole kuma sai tambayar lafiyar mutum. Yau ka tambaye shi ya yake. Yau haka yake a kusan kowanne culture, wato kowanne kusan kashi-kashi ko kowanne yanayi na mutane. Daman bayan ka gaida mutum sai kuma tambayar lafiyar mutum. To shine zamu dora a tambayar lafiyar mutum kenan. Shine how to ask how someone is and make a reply. How to ask how someone is and make a reply. Wato yadda zaka tambayi lafiyar mutum da kuma yadda zaka bada amsa idan kai an tambayi lafiyarka, ko kuma abin da zaka yi tsammani zai fito daga bakin wanda ka tambaye shi lafiyarsa. To shi zamu duba a yanzu. How to ask, wato yacce zaka tambayi lafiyar mutum din, yacce zaka tambaya. How to reply, yacce zaka mai da martani. Misali kai an tambaye ka kenan. Yawwa. To na farko muna da how are you. Kamar yadda ku sani, how are you wannan kalma ce da aka amfani da ita a koda yaushe. How are you yana nufin yaya kake ko yaya kike. Yawwa, kamar turanci shi dama abu ne mai gaba biyu. You din nan zai iya nufin kai namiji ko ke mace. Dukan za a tambaya sai dai a ce how are you yaya kake ko yaya kike. To idan ka tambaye ka how are you, ko idan ka ce how are you, ya zaka tunanin me zai fito daga bakin wanda ka tambaya. To abubuwa da yawa suka iya fitowa a nan how are you. To na farko ana iya cewa fine, sai kuma just fine, sannan muna da good, ko kuma not bad. Muna da sauran kamar su pretty good. To duka dai wannan shine how are you. To sai kuma na biyu, how are you doing. Da how are you doing duk ɗaya ne, kawai dai salon tambayar ne da bambanci. Misali how are you doing shi ma ya kake, haka yake daidai. Nan amsar da zaka mayar ba za ka ce kamar ta how are you ba ka ce fine, a'a sai dai ka ce I am doing well. Ana alifin I am doing well ne aka taƙaita shi, contraction kenan da ake cewa, aka taƙaita shi zama I'm doing well, wato ina lafiya. Sai na uku muna da how do you do shi ma daidai yake da how are you do duk lines ɗaya, sai dai shi ma yadda aka tambaye shi ne, salon tambayar ne da bambanci. How do you do, yawa wannan kana iya tambayar mutum lafiyarsa ka ce how do you do. Yawa, to wannan a tambaye mutum how do you do, wannan amsa ne ake tunanin zai fito daga bakinsa, ko kuma kai idan aka tambaya ya za ka ce, sai ka ce I'm doing well, wato ina yanayi na lafiya ko ina yanayi na jin daɗi, wato babu damuwa, lafiya ta kalau kenan. Sai kuma hanya ta hudu, how is it going. Wato yan aka ce how is it going ana tambaya wato ya al'amuranka suke tafiya a ranar, ya abubuwanka suke tafiya a ranar, sha'aninka. Wannan ba jikinka ake tambaya ba, sha'aninka na ranar da kake gudanarwa shi ake tambaya. How is it going, ya al'amuranka suke tafiya a ranar. Amsa ita ce it is going well. Abubuwa na suna tafiya daidai. It is going well. To sai kuma na biyar, how is life. Wato kamar ya rayuwa. Yau ana tambaya ko a wasance bakar ce ya rayuwa. Amsa ita ce good. Ana iya cewa good, ko kuma ka ce not bad, ba damuwa. Good lafiya, ko not bad babu damuwa, babu matsala. Rayuwa tana tafiya daidai, babu matsala. Yauwa,
sai kuma hanya ta shida, WhatsApp ba fa application din da ake yi na WhatsApp ba shi ba. Aka ce WhatsApp tambaya ce akan shi ma, kamar a wasance muna da yaya take ne, yaya dai, irin tambayar kenan wanda ba a gaya manya wannan tambayar. WhatsApp dole sai tsakanin abokai ko kawaye ko kuma misali wanda ka girma ka ci masa WhatsApp, kamar yaya dai, yaya take ne, shine WhatsApp. To idan aka ce WhatsApp akwai hanyoyi da dan dama ko dan guda huɗu ake amfani da su wajen amsa WhatsApp. To nan ga guda uku da na kawo. WhatsApp, idan aka ce WhatsApp ana iya, ko aka ce maka WhatsApp kana iya amsa da nothing, ko kuma not much, ko kuma not a lot. Bature sai ku ja ce not a lot. Wannan wani sirri ne na pronunciation, furta kalma. Yawwa za mu zo a gaba. To not a lot. Yawwa WhatsApp not a lot. Ko ka ce nothing, not much, not a lot. Duk wayannan hanyoyin da muka kawo to reply mun kawo su ne a lokacin da kake yanayi na jin daɗi, lafiyar ka kalau ragal, ba ka da matsala, babu damuwa. Idan kana da damuwa akwai hanyoyi, akwai yadda zaka faɗa wanda zan faɗa a gaba. Reply for good mood, wato yacce zaka ba da amsa idan kana yanayi na jin daɗi, kana yanayi na wato normal da ake cewa ba ka da damuwa, lafiyar ka kalau. Yawwa in dai lafiyar ka kalau aka tambaye ka waɗannan abubuwan haka, amma banda na ƙarshe, banda wasu. In da aka tambaye ka waɗannan abubuwa guda biyar ko duka ma duk sha'ani na gaisuwa duka an tambaye ka, iyali ne misali, how's your family, how are studies, ya karatu, duka kana iya faɗin waɗannan abubuwa guda uku. Kowane tambaya aka tambaye ka game da lafiyar ka kana iya faɗin waɗannan abubuwa guda uku. In dai lafiyar ka kalau, ba damuwa, lafiyar ka kalau ragal, baka da wani matsala kenan, kana iya cewa ga sunan guda uku. Na farko good, na biyu fine, na uku not bad. Idan muka duba waɗannan abubuwa na sama, Hautax din nan gaba ɗaya ga sunan guda biyar din nan, dukkan su kowanne muka kawo wannan guda uku muka kawo su a matsayin ansa, duk zai hau, duk zai daidai. Misali muka ɗauki na farko, how are you, kana iya cewa kawai good, gashi nan ma na kawo shi, ko kuma fine akwai shi, ko not bad kun gan shi. Misali na biyu, how are you doing, shi ma kana iya cewa kawai good. Me ko ka ce I'm doing well, kana iya cewa kawai good, ko ka ce fine ko not bad. Dukkan su waɗannan kana iya amfani da waɗannan abubuwa guda uku wajen amsa su, amma ban da WhatsApp din nan. Shi WhatsApp shi kaɗai ne a gaisuwa wanda idan kai amfani da shi ko idan aka ce maka dole ka ce nothing ne, ko not much, ko kuma not a lot, ko kuma akwai wani na hudu da shi ne just the usual, ko kai ka ce just the usual. Yawwa, amma dai wayannan guda uku kowanne sha'anin gaisuwa an tambaye ka iya cewa good, fine ko not bad. Shine general reply for good mood. Yadda zaka amsa kowace gaisuwa idan kana yanayi na lafiya lau. Sai kuma general reply for bad mood, wato yadda zaka bada reply, wato amsa idan an tambaye ka kuma kana cikin hali na misali rashin lafiya ne, ko kuma wata damuwa ce take damun ka haka, yau wani abu naka ne ya bata, ko wani abu ne da ya ka wani labari ka ji mummuna haka da ya bata maka rai, su sa maka zuciya. To idan kana cikin wannan yanayi kana iya amsawa da wannan abubuwa guda hudu. Na farko kana iya cewa not so good, ko kuma ka ce not so great, ko kuma ka ce not so well, ko kuma na ka ce so. Zai san cewa kana cikin wani hali na damuwa ko na rashin lafiya. Da haka yawancin kace wannan abun aka iya tambaye ka what is wrong, wato me yake damun ka, sai ka faɗa. Ko what is disturbing you, gashi nan dai kalmomi da za a yi amfani da su me yake damun ka. Yawa, to wayannan su ne kenan general reply for bad mood. Yawa, wannan shine karshen darasinmu a yanzu, inda muka yi duba ga how to ask how someone is and to make a reply, wato yacce zaka tambayi lafiyar dan uwanka, sannan kuma da yacce zaka mai da martani idan kai an tambayi lafiyarka. To wannan shine karshen darasinmu. Na gode, ina mai godiya ta ga dimbin magoya bayan mu, masoyan mu da suke yi mana comment, wato suke bayyana mana yadda suka ji daɗin bidiyon nan da muke saki. Yawa, ta hanyoyin kafafen sadarwar mu kamar su Facebook, Instagram, Twitter da WhatsApp
yawa sannan kuma wanda suke comment a YouTube channel ɗinmu na koyon turanci duka muna godiya ga wannan dimbin comment da muke samu da kuma jinjina da muke samu daga masoyanmu. Muna godiya ga wannan, Allah ya bar zumunci. To sai a kokari a yi subscribing, a danna subscribe kenan da ke kasan YouTube channel din nan tare da kararrawa da ke gefe don samun duk wani sabon bidiyo idan mun sake shi insha Allah za ku same shi kuma za ku kalle shi cikin sauki. Yau da sharing wa yan uwa haka da friends dan dai a karu, mu dai burin mu shine a karu a iya turanci cikin sauki. Turanci insha Allah ana tare da mu duk wani hanyar koyar turanci me zaka ce ya zaka ce insha Allah mutum zai iya sosai a sauƙaƙe inda yana tare da mu. Nagode, ni ne Abdulrashid Muhammad Talamis Director. Thank you.